Mai sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mai suna rashin jituwa. Muna kuma masu daɗa baku haƙuri na tsawon shiru da aka je mu na tsawon lokaci. Wannan ya faru ne bisa wasu dalilai da suka shakar. Za mu ƙarasa muku wannan littafi daga bisani kuma ɗora da littafin fara yi muku na masarautar mu. Sannan kuma insha Allah za a ci gaba da jin mu ɗauke da wasu zafafan littattafai daga ƙwararrun marubuta. Bismillahirrahmanirrahim. Rashin jituwa kashi na 30. Kula sosai Amira take samu, amma har yanzu cikin laulayi take. Ba ta da kuzari sam, sai uban barci a duk inda ta samu. Hatta a cikin bedroom wani zubin sai ta shaki cikin barcinta cikin ruwan wankan sannan take yin wankan. Tunda Umma ta lura da hakan har ta shiga wanka, tsayawa take yi sai in ta ga fitowarta. Tana ganin ta ja lokaci ta fito ba, za ta kwankwasa mata kofa. Aiko hakan ya taimaka mata sosai wurin dakile barcin nata a cikin toilet. In tana zaune a falo barci, balle ta ji ta saman gado cikin bedroom. Ai kuwa faduwa ta zo daidai da zama kenan. Umma tun bata damuwa har abin ya soma bata tsoro, dan bata taba cin karo da laulayi mai sanya barci irin na Mira ba. Aminatu dan Allah ki zukar min jinin ki kai lab naku a duba, dan wallahi yawan barcinta ya soma bani tsoro. Dariya Ammi ta sanya, sannan ta ce, yayi Dijahu, to wannan shine lafiyar, domin in babu barci ba lafiya kenan. Haka kuma kowace mace da salon nata laulayin. Na mama na mai sanya barci ne. Mun gode wa Allah da ya zo a haka, domin wani ya tara barci, amai, ciwon kai, baya da dai sauransu. Dan haka ki kwantar da hankalinki, babu komai sai alkhairi. Allah ubangiji ya sauke ta lafiya. Amin Aminatu, amma dai barcin kam yayi yawa. Zai dawo normal ba da jimawa ba yaya. Bari dai ki ga cikin ya soma kwari, barcin zai sake ta. To shikenan, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Na tafi hospital dan ina da operation by 10 am. Gashi har nayi 12 tayi. Oke, ki dawo lafiya. Allah dai ya biya ku da gidan aljanna. Isa kuma a shiga a sa'a, a fito cikin nasara. Amin yaya, na gode. Maman nawa ta tashi, a mika min gaisuwa ta. To za ta ji. Har Ami ta kai kofar fita falo sai ta waiwayo tana cewa, "Please yaya, a tausaya wa yaro na, a bar sa ya zo ganin matarsa yau. A bar sa su yi hira. Allah ya ce min ba zai yi mata komai ba." Harara Umma ta cilla mata. Ammi ta saki murmushi. Ni dai a bar shi ya ganta. Ko da yau ne, kin ga gobe zai wuce Abuja wurin harkokinsa. Kada shiga hakkin yayi yawa. Jin Umma bata ce komai ba yasa ta kuma saki murmushi mai sauti tare da ficewa tana jinjinawa karfin hali irin nata. Kirikiri ta hana yara sakewa da junansu, sai ka ce basu fita sanya rayuwar gudan jinin nasu ba. Cikin maganar zuci ta karasa wurin motarta, sai da ta zauna sannan ta lalubi namban Asim. Bugu ɗaya ya ɗauka, yana gaisar da ita. Amsawa ta yi sannan ta ɗora da cewa, "Na cika alkawari, sai ka kiyaye da sharaɗin mu Dokta." Tamkar tana kallon sa, ya sunkuyar da kai cike da murna yake cewa, "Godiya nake Amina, Allah ya sa ki fi haka. Fannin komai, imani, son Allah da ƙaunar manzansa, tare da samun kyakkyawar makoma bisa dacewa da inuwar lillahi alhamdu ranar amsar sakamako." Cike da jin daɗin du'a'insa ta amsa da amin. Amin yaro na, Allah ya dashar da mu tare da dukkan musulmi baki ɗaya. Amin Amina. Suna gama wayar ya daka tsalle, yana mai furta, "Haba, ai nayi kawaici sati 3 fa, rabar da yin hira da iyalina. Sai dai mu gaisa a falo." Shi ma cikin sa idanun Umma, sai ka ce wanda zai haɗiye ta. Cikin ɓata rai ya kai ƙarshen zancensa. Umma na zaune ya shigo ɗauke da sallama, kansa sunkuye a ƙasa. Amsawa ta tana murmushi domin sosai yanayinsa ya bata dariya. Mikewa ta nufi falon Abba, ba tare da dace da shi komai ba. Cikin sassarfa ya shige room ɗin mallakin Amira. Ya same ta ɗaiɗai iskan fan na kaɗa sumarta. Sai sauke numfashi take yi, hankali kwance. A sannu ya isa gare ta, ya janyo filan da ta rungume, ya maye gurbinsa da cikinsa. Wani ajiyar zuciya ta sauke tare da kankame shi, tana mai sauke lif nata saman cik nasa. Wani yanayi ya afka wanda ya san ba zai taɓa iya cikawa Ammi alkawari ba. Sani ya rage kayansa tare da yi mata zir, ya so mu sauke mata subba ta ko'ina. Lumira ta yi, saƙon na ratsa ta. Dama cin sadda ya zare filon da ta rungume ta farka. Sai da komai ya lafa ya tuna abin da ya yi. Duba ta ya so mai jikinsa na rawa. Faɗi yake, "Ba zafi haske na, da fatan ba zai zama matsala." Janyo sa ta kankame, ta haɗe bakinsa zuwa can. Ta janye bakinta tana mai cewa babu komai. Ta yaya dama can umban ɗin shi ma cikin kewarka yake. Don haka
ba abin da zai same shi sai khairan. Hancinta ya ja ta saki yuhun kisa, ya dungure mata kai ya ce ba wani ombon, maman ombon din da ta yi kewar neman lada, kawai ki fito fili ki faɗa. Dukan wasa ta kai wa chest nasa tare da kwantar da kanta tana kallon fuskarsa cike da nishaɗi. Takun tafiya suka jiyo an nufo ɗakin, ta yi hanzarin cewa yaya ka kulle kofar kuwa? Girgiza mata kai yayi alamar a'a. Wayyo rufe mu, yaya rufe mu da bargo tun kafin mu yi abin kunya. A ruɗe take maganar, maimakon ya rufe su da bargon sai kawai ya so mu yi mata dariya. Miƙewa ta yi, ganin ta ba kaya, ta koma da hanzari, ta kife samansa, lamarin da ya kuma ba wa Asim damar sake kasancewa da ita hankali kwance. A koda yaushe burinta shine faranta wa mijinta, ba ta fatan ranar da za ta nuna masa gazawarta, saboda ta fahimci yanzu mazajen sai ana nuna musu juriya a dukkan bukatunsu. Ta nan ne za a iya ɗauke masa hankali ga barin hange-hangen abin da ba zai amfane su ba, don haka kawai sai ta biye masa, duk kuwa da a gajiye take. Amila ce ta iso bakin kofar nasu, ta yi ta nokin amma san basu jiyo ta ba, sai ta koma falo suka ci gaba da hiransu ita da Sadiq. Tsaye take tana dirayin sumarta bayan fitowarta daga wanka. Sanni ya iso ya amshi diraya din, ya taimaka mata, tsafe gyara gashin nata, ya mulke shi da mayuka masu kamshi na gyaran suma, ya tufke ya daure da ribon, sannan ya nemo mata doguwar riga na shan iska. Yana shirin sanya mata, ta rike masa hannu. Yaya bar shi in karasa, ka tafi kai wanka, bana son umma ta fahimci wani abu ya wakana tsakaninmu, saboda kunya zan ji, za ta iya ganin mun raina ta. Oke jira ni na fito sai ki raka ni gidan Ami. Kai yaya wallahi kai hakuri, ba zan iya bin ka ko ina ba. Why? Bayana ke min ciwo, ta furta cikin yamutsa fuska. Idanu waje yake dubanta, ta sako ta ƙara yamutsa face. Cikin rudewa ya kama hannunta. Please alfahari na, kada ki yi min haka. Sa umma ta yi fushi da ni. Dan Allah ki daure wa ciwon nan har sai na tafi. Kin ji? Kauda fuska ta yi cikin kumshe dariya. Ta amsa insha Allah zan daure. Yanzu dai shiga wankan ina jiran ka. Da sauri ya shige, ta koma bakin bed, ta saki dariya a hankali. Kafin ya fito, har ta shirya ta yi ficewarta. Sama da ƙasa Amila ke kallonta sadda ta fito. Harara ta sakar mata, ta san kallon iya shege take yi mata. Madam kin fi samun lafiya over. Ya kamata umma ta tarkata wa yaya kayansa kawai. Wannan irin kyau da kika yi, wallahi in baby ne ba zai iya daga leg. Zab zai murja idanunsa, ya dauke kayansa. Sai dai a shafa a juwayen. Kawarsa kunya. Kai kuma ba bebin naki bane. Yanzu sai a yi yaya kenan. Sai ziga yaya Asim ya rage. Ya cafke ki sama kawai. Ku bace cikin girgijen masoya. Sai da umma ta shafa ta ji muryan ku a Abuja. Dariya Mira ta sanya tana mai kai mata duka. Wallahi Sismila kin kawo shawara mai matukar inganci kuwa. Asim ya furta tare da zama gefen Mira. Yana kallon cikin idanunta. Limsha nata ta yi, ya dan matso jikinta sosai, ya rada mata. Allah da gaske nake yi. Ki yarda kawai mu tafi. Ki yarda kawai mu tafi tare goban. Zan kiyaye doka, ba zan sake ba. Har sai na tabbatar ya so mu kwari. Faɗa wa bebin roba wannan shafa labarin yaya, wacce ita ce ba ta jin me kake cewa. Mantsili ya manna wa cinyarta. Ta shagwabe fuska, dariya ya sanya yana nuna wasu Saif. Har ta yi suka kyalkyale da dariya. Amila ta ce, Allah yaya soyayyar ku na jefa ni cikin mamaki. Kamar ba ku bane da kuke son faɗa, kamar masu ganin hanjin juna. Haka lamarin Ubangiji yake, mai jiyo lamura a yarda ya so, sadda ya ga dama. Don haka ki daina mamakin lamarinmu, dama can muna son juna, shi yasa muke faɗa. Oh, in na fahimta kenan ta kusalan soyayyar da rashin jituwa ta fara. Kai Sismila, ke dai an yi uwar iya tambaya, kamar diyar yaya Abdul. Ta ja tsaki, tare da miƙewa, ta koma wata kujerar, ta zauna tana zabgawa Amila harara. Lil sis, ki bar son tado abin da ya wuce. Kin dai ga ba lafiya ce ta wadace ta ba. Asim ya ce cikin sanyin voice. Oke, insha Allahu yaya ba zan ƙara talo da zancen ba. Good little sis. Ya furta tare da komawa inda Mira take, ya zauna yana mai rarrashinta da wasu zantuka wanda ya sanya ta murmusawa. Ta ɗago wa Mila hannu, ta taso ta zo wurinsu. Kama hannunta, Mira ta yi ta ce, ki yi haƙuri, Allah bana sa ana tuno min da lamarin ne. Na fahimce ki daya, kuma ni ban yi fushi ba. Kin san bana fushi da ke tun zamanin ƙuruciya balle yanzu da aka kama hanyar zama iyaye. Harara ta sakar mata cikin murmushi, su ma murmusawar suke yi. Me ake tattaunawa haka aka haɗe kai, cewar Umma wacce ta fito daga falon Abba. Kallon Asim Mira ta yi, ta gyara baki, ta amsa, yawa Umma na. Gara da kika fito ki ji abin da yaya ke shirin aikatawa bisa shawarar Sismila. Me suke kullawa mama na? Sai da ta miƙe sannan ta ce, wai ta ce masa ya gudu da, kafin ta ƙarasa ya yi hanzarin rufe mata baki. Yana cewa, Umma ki yarda da mu, Allah sharri kawai take son kulla mana. Ko little sis yana mai kifta a Amila idanu. Dariya ta yi ta amsa, kusan haka ne kam Umma. Ta sakar musu,
ta sakar musu ta janyo hannun Mira ta ce, yanzu haka mamana baki ko breakfast ba. Ta watsar da zancen dan ta fahimci shirmansu ne can na yaran zamani. Wallahi umma, wayannan masu surutan ba su bar ni nayi ba, kuma yunwa nake ji. Subhanallah, bana son kina wasa da cikin ki fa. Yanzu ba ke kaɗai bace mamana. Tom umma, zan bari. Waya mu je ki ci. Sai da ta kammala haɗa mata komai da ta san zai ishe ta. Sannan ta ya fito Mila ta iso ta nuna mata wurin zama tana cewa, ke ma zauna ki karya dan na san duk jirgi ɗaya ya kwaso. Cikin dariya ta zauna tana cewa, Allah kuwa umma kin canka dan ban karya ba na fito. Aha, na san hali ne. Da fatan shi Aliyun ba haka kike barinsa ba, yana fita ofis da yunwa ba. A'a, ai shi baya jure yunwa saboda yana da ulcer. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin suka amsa. Umma ni ma fa ban ci komai ba. Asim ya furta cikin da kai gefe. Tafi mamanka ta baka, ta amsa masa tare da barin wurin. Bayan ta yabi da sauri yana mai cewa, Allah ni ma sai kin karrama ni kamar yadda kike yi wa diyoyinki. Jack ta tsaya tare da jiyowa ta zuba masa idanu. Lankabe kai ta yi, yana motsa baki, murmushi ta yi tare da juyowa ta dawo dining area. Hada masa ta yi tare da turowa gabansa ta ce, ka ci albarkacin kannanka, amma next time sai dai aminka ta yi hidimarka. Rike hannunta ya kwantar da fuskansa saman tafin hannunta yana kallon fuskanta ya furta, haka ma ina godiya umma, Allah ya ja kwana, mu jima tare da ku. Amin ya rabbi yaya, Samira suka ansa. Zara hannunta umma ta bar wurin cike da murmushi. Allah ya yi miki albarka haskena, ya ce da Mira cike da nishadi. Amin abincin ruhin Juwairiya, ta amsa tana murjewa Mila yatsun kafa. Kama baki Mila ta yi cikin jin zafi. Ta ma rasa mai Mila ta yi mata sai kuma ta kyalkyale da dariya. Su ma dariyar suka saka, sannan daga bisani suka soma yin breakfast cike da farin ciki. A shegari Asim ya koma Abuja, suka rabu da juna cike da kewa. Satinsa 2 da tafiya, amma ji suke kamar sun yi watanni ba sa tare, saboda kewar da ta cika su musamman Asim. A yau ta tashi da matsanancin kewarsa, fitowa ta samu su umma na yin breakfast. Kallon agogo umma ta ce, Amira ta, yau ke ce kika tashi da wuri? Isowa ta runguma umma. Sannan ta dawo ta sunkuya gaban Abba. Ya ɗaura hannunsa saman kanta. Amira yar gatan ummanta. Kin tashi lafiya? Ya furta cike da zolaya. Lafiya lau Abba. Masha Allah. Kallanta ta sauke kan umma ta ce, gidan Ammi nake son zuwa yau. Shi yasa na rage barcin. Na tashi da wuri. Mama na wai rage barci. To shikenan. Amma zauna ki karya kamun ki fita. To umma, ta amsa tare da samun wuri ta zauna. Ti kaɗai ta sha ta fice zuwa gidan Ammi, sai take jin ta wata daban domin 5 weeks kenan, rabanta da fitowa ko da zuwa bakin gate ne. Ta samu Ammi sai aiki take yi ita da Asiya, tare da Amila. Cike da mamaki take tambayar baki ne zamu yi ba sanarwa Ammi. Mama na, ai bakin naki ne, ki zuba idanu kawai, ki saurari isowarsu nan ba da jimawa ba. Ammi su waye haka? Ke dai na ce ki zuba idanu. Suna nan tafi, na san za ki fi kowa murna da ganin su, don su ɗin masoyanki ne na haƙiƙa. Kafin ta kuma jefo mata wata tambayar, Ammu ta bar wurin domin ci gaba da aikinta. Simila ta bi da sauri domin ita fa sai ta san ko su waye bakin da ake yi wa wannan shirin abincin na ban girma, kuma wai su ɗin bakinta ne. Kan masu sauraro sai a kasance da mu a gaba